Assalamu alaikum. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin YouTube channel namu na Hausa Topics, inda yau muka kawo muku bidiyon ne da zaka je ka register Gmail account naka, wato ka mallaki Gmail account naka kai da kanka a wayanka na hannu. Kamar yadda kuka sani, wasu sukan zuwa su bude Gmail account 500, wasu sukan zuwa su bude shi ba wai ma'anan bude shi da kuɗi ba, a'a wani lokacin mutum baya sanin amfanin Gmail account sai yayin da ya tashi cika wani abu mai amfani. Lokacin da aka ce masa ya kawo Gmail account nashi, lokacin za ka ga mutum yana attempting zai je bude Gmail account. So amma mallakar Gmail account ko da a ce ba tambaye ka amfanin sa ba, so bai fi tsaron gida ba, saboda duk lokacin da aka tambaye ka dama already kana da Gmail account naka sai dai kai ka bada. So a wannan bidiyon insha Allah za mu ji ka ta Chrome beta ko kuma kowane browser kai ma da kake jin daɗin amfani da shi, zaka shiga sai ka bi procedure step by step, sai mu nuna maka yadda zaka je ka mallaki Gmail account naka da wayanka kai da naka da hannunka. So idan ka shiga ta Gmail account naka ko Chrome beta zan ce, tunda kai gashi nan a duk wani browser da kake jin daɗin amfani da shi zaka shiga. So ni kuma ina amfani ne da Chrome beta saboda na fi jin daɗin amfani da shi. So kai kuma sai ka shiga ta browser da ka fi jin daɗin amfani da shi. So in ka shiga sai kai searching Gmail account. So idan ya bude maka za ku ga nuna muku page kamar haka. So da kasa in ka zo nan wajen za ka ga sign in to Google account. So nan kuma kamar yadda muka ga muku create Gmail account, so nan za ku ga shi na rubuta muku create Gmail account. So ta nan za ka shiga. In kuma ma already kana da app na Gmail account wayanka, wanda update ne wayanka amma kuma baka mallaki Gmail account ba, amma kuma akwai Gmail application a wayanka, so zai fi sauki ma idan ka shiga. So idan ka shiga kawai idan ya bude maka cikin Gmail ɗinka, sai ka shiga nan wajen, nan muna kan wajen inbox, sai ka shiga nan wajen. To a daidai nan wajen kawai za su nuna maka inda za ka shiga, za ka je ka creating Gmail account. So already dama in ka shiga application naka, sai har baka da application na, inda har baka da account na Gmail account, so kwata ma ba zai shiga ba, za su ce maka sai kai sign in na Gmail account. So sai ka shiga sai kai sign in na Gmail account. So in kuma babu kwata Gmail account a wayarka, so hakan ma ba damuwa, sai ka shiga ta browser kamar yadda muka ga muku, browser da ka fi jin daɗin sa, sai ka shiga sai kai searching Gmail. Kana searching Gmail zai nuna maka abubuwa kamar haka. So amma idan ka ja screen ɗinka daga ƙasa, zai nuna maka gashi nan create Gmail account. So mu za mu shiga create Gmail account tunda za mu nuna muku ne yadda za ka creating Gmail account. So idan ka shiga create Gmail account, zai nuna maka inda zaka je ka sa number wayanka kai creating Gmail account ɗinka ta hanyar amfani da number wayanka. Yanzu yana cikin progress, zai nuna maka inda zaka saka number wayan password ɗinka ko kuma inda zaka sa thumbprint na kan wayanka. So yanzu bari mu saka password ɗin ko kuma bari ne amfani da thumbprint kawai mu shigo. So gashi nan na riga na sa thumbprint, gashi nan yana budewa. So idan ya bude zai nuna mana inda zamu je mu saka sunan mu, a sunan da muke so zamu yi register da shi, wato sunan mu na gaskiya da kuma a username din mu. So gashi nan daga ƙasa za ku ga nan wajen, nan in ka shiga nan to nan wajen login ne, nan ba wajen sign up bane ba. So idan ka shiga nan dama already in kana da Gmail account naka ne wanda kake so zaka loda akan wani sabon wayanka da ka siya, so sai ka shiga ta nan wajen. Amma idan kana so zaka yi creating sabon Gmail account ne wanda kwata dama baka da Gmail account, so daga ƙasa nan wajen za ku ga gashi nan create account. So nan zaka shiga wajen create account. Idan ka shiga nan din ma zai nuna maka for myself ko kuma for my business. A nan wajen for myself din yana amfani kai creating Gmail naka na kanka ne. Nan kuma to manage my business, wanda zaka shiga kai creating, misali kamar wanda ake shiga a creating Gmail, zaka ga mutane suna creating Gmail suna postawa na idan kana bukata zaka sai wani kaya ko zaka yi order, so sai kai musu magana ta Gmail, su kuma su dauki kayan su delivering din sa zuwa gun da kake, kai kuma sai ka making payment ko online payment ko kuma by the cash payment. So wannan shine ake shiga na business. Wannan kuma for myself kamar irin wanda ake yi na karatu, a irin wanda ake cika makaranta da shi, ko kuma in za a dan turo ma wasu sakonni da haka wanda za mu yi amfani da Gmail. So yanzu mu za mu yi amfani da for myself din nan. Kana shiga zai nuna maka inda zaka saka sunayenka da kuma sauran wasu abubuwa. So nan kaga shine paste name, inda zaka sa paste name. So nan sai ka sa sunanka. Yanzu misali ni bari in sa sunana Garba, gashi nan za ku gani Garba. Sunan zan sa Abubakar, wato sunan babana. So in ka sa Garba Abubakar sai kai next, ga next nan daga nan wajen. In ka danna next dai kai inda zaka saka a date of birth da kuma sauran wasu abubuwa. Bari ya bude dai sai ku gani nan gashi nan ne inda zaka saka date of birth. Nan sai ka saka ya, misali an haife ni 1997. So nan dai zan yi sa 01, nan ma zan yi saka January ko kuma sa February, kowane month ne ma dai zaka amfani da date of birth ɗinka. So in baka da date of birth kawai ka amfani da 11 sai ka sa shekaran naka. Nan kuma gender shine wajen inda zaka sa kai namiji ne ko mace. So nan shine male wajen sa namiji, female wajen sa mace. Su kawai zaka saka male ne, shauran abubuwan ba sai muku magana akan su ba, kawai zaka yi next. kai next zai bude maka, to nan shine wajen username. So username kuma zaka yi amfani da wani suna ne wanda ya danganci sunanka, amma kuma yanda zai zama personal naka ne. Kamar yadda kuka sani za a samu Garba Abubakar da yawa, a ko ina za a iya samun Garba Abubakar. So amma shi username zaka sa ne yanda kawai naka ne kai dai, babu wanda yake da irin sa. Misali yanzu tunda sunana Garba Abubakar, zan yi saka Garba sai na sa Abubakar. in na sa Abubakar so zan yi amfani da wasu numbers yanda in na saka wannan numbers din iya ni kadai ne mai Garba Abubakar da kuma wannan number, ko da akwai Garba Abubakar da yawa ne amma iya Garba Abubakar da kuma 5 6 7 8 9
iya ni ne mai Garba Abubakar 56789, amma kuma da akwai su da kansu Gmail za su sanar da ni cewa wani ya riga da ya amfani da wannan. So bari mu shiga sai ku gani. So in ku ga har ya wuce maka haka, so yana nufi kenan babu wani wanda yake da suna ko username Garba Abubakar 56789. In kuma har akwai su da kansu Gmail ba su bari ka shiga ba har sai ka canja. So da dai sun da shigo da ni nan wajen, nan shine zan saka password dina. So yanzu bari ne amfani da password mai wahala. Kai ba so in ka zo nan wajen zaka amfani da wani password da ka sani mai wahala. Zaka iya ma yin amfani da number wayanka. So yanzu misali ina so zan yi amfani da number wayana, zan iya sa number wayana misali kamar haka. So gashi nan barin sa. So gashi nan za ku ga nan wajen ma za su ce muku create a strong password with a mix of letters and numbers and symbols. So in suka nuna maka haka shine suna so kai creating wani password mai wahala wanda babu wanda zai ko irin tsammanin cewa a wannan password din 1234 ne ko wani abu ne. So dole a cikin password din naka in san samu ne ka saka irin a ABCD, ka sa nambobi, sannan ka sa dan wani alama, misali wa'annan symbols din na kasan nan da kuke gani wa'annan nana. So duk ya kamata a ce ka sa ɗaya daga ciki. So yanzu misali bari in kwatanta muku, yanzu misali bari in sa tunda sunana Garba Abubakar, G a matsayin Garba, A a matsayin Abubakar, sai in saka namban waya na misali barin saka haka. So idan na saka haka, so zan iya wucewa kawai tunda na riga da wannan shine strong password nawa da na sa G da A da kuma karshen namban waya na. So idan na saka zai nuna min inda zan sa namban waya na. So kai yanzu in ka zo nan wajen kai ma namban wayanka zaka sa namban wayanka da kake so zaka yi register Gmail account da shi, sai ka sa nan wajen. So daga nan kasa idan kasa sai ka zo nan wajen yes I am in. Idan kuma ma kai skip ko baka so, misali a wayanka baya kusa ko sim card din naka baya kusa, kuma kana so kai login Gmail account din naka, so kana da uzuri da shi kuma wayan naka baya kusa, so zaka iya zuwa nan kawai kan skip din nan, kana yin skip kawai zai wuce da kai direct. Yanzu bari mu gudanar da nan skip din nan, in maka danna skip za ku ga inda zai kai mu. So za ku ga gashi nan na riga da na mallaki Gmail account, gashi nan Garba Abubakar, sannan ga username ina Garba Abubakar 56789. So amma tunda misali ina da namban waya, so zan dawo baya sai in saka namban waya na, sai ni verify. In kai verify da namban wayanka babu wanda ya isa shiga Gmail account ɗinka sai na da namban wayanka. So amma idan baka sa namban waya baka shiga ta kasan nan wajen skip din inda kuke gani na, so wani zai iya amfani da Gmail account ɗinka inda har ya san username ɗinka kuma zai shiga komai da shi. Amma kuma idan ka riga da ka verify da namban waya, so ba su taɓa bari ka shiga ba har sai ka sa wannan namban waya, sannan sun turo maka wani password da ake kira two step verification. Sun turo maka password guda biyu sannan ka yi login. So in kai login shine za ka yi amfani da Gmail ɗinka. So yanzu bari zan sa namban waya na a nan wajen sai ku gani. Yanzu bari na rufe shi. So zan yi sign in. So gashi nan kun ga sun kawo ni inda za su tura min code. A nan shine zan cika turo min code din nan, yanzu bar su turo min code din, amma kuma sun turo min za su iya forward da kansu kawai na wuce direct. So gashi nan enter the code, yanzu gashi nan to sun turo min code din ma kun ga gashi nan na riga da na wuce. Yanzu to gashi nan Gmail dina na riga da na yi creating a Garba Abubakar 5679, sannan ga namban waya na a ƙasa, sannan kuma gashi nan next a ƙasa nan wajen idan ne na riga da na mallaki Gmail account. So abin da nake so nuna muku shine shigan da ne da ta nan wajen da ne skip babu namban waya ƙasa, wato recovery mobile number. So idan baka da wannan recovery mobile number, ko da a ce ka rasa Gmail ɗinka babu ta yadda za a ka da shi, ko in ka manta, ko baka ba in ka manta Gmail ɗinka na username ɗinka kenan wannan Garba Abubakar 56789 din, babu yanda za a kada da shi saboda baka yi register already na namban waya ba. So amma tunda na yi register already na namban waya, so zan iya dawo da shi ta hanyar amfani da namban waya na. So wannan Abubakar Garba na muku amfani da shi ne kawai a matsayin misali, so ba wai suna na bane ba kuma wani Gmail da nake amfani da shi ne ba, kar wani ya amfani da shi wajen turo min sako. So ko ka turo min sako ba zan gani ba, kawai dai na muku misali ne, yanzu na creating wannan Gmail ne kawai wanda ne creating, wanda kawai don in nuna muku na yi amfani da wannan sunan sannan kuma da wannan namban waya. So idan har ka san kana da wani tambaya wanda ya danganci wani abu daban da kake so za ka yi a wayanka na hannu ko kan kwamfutan ka system, za ka iya ajiye mana daga wajen comment da kuma namban wayanka wanda za mu ɗauka mu baka amsa. So idan kuma wannan shine farkon zuwanka wannan a YouTube channel din namu, ka danna mana subscribe sannan ka danna alaman kararrawa. Idan kuma kana tare da mu a cikin wannan channel din, to mun gode, sai kai mana like ka share wannan bidiyo. Thank you.